san zuwa makaranta. Ina zuwa. Kai kulwa ki mai shuru. Rufe min baki. Assalamu alaikum. Ana ba mun ma ƙara so. Ai ba san mu ƙara so. Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Zauna ina zaune kina zaune. wato ainihin ɗan zuwa salamu alaikum. Ba madalla, madalla, lafiya kalau, madalla, la hana wani, madalla, lafiya kalau. Ai wannan kulwa ba ta san zuwa makaranta. Kulwa ni. Ina zuwa. Kaman ya kina zuwa? Ina zuwa kullum ina zuwa. Kullum he na ganki a gida he na ga magallar to ina dawa gida zan same ki kice kina zuwa makaranta. Ina zuwa wallahi ina zuwa. Ka tambayi iyaye ma za ka ji ta ce ina zuwa. Ai ka malami na. Ai ma wai tana zuwa makaranta. Ka ta da igiyar aji. Alhamdulillah wannan yarinya ba ta da shi a makaranta ba kuma kullum sai ta shigo makaranta kuma wajen kokari da ɗaya take ɗauka da kara yari tun da ta ce kaza Allahu akbar. Allahu akbar. Ka tsaya akwai kokari. Ai ni sai no. kamar yadda ke ce kai ne Bare ma kuwa. to insha Allah ina so ka tafi so ka tafi kai ka danta kai da ci Madalla. Madalla. Ai ka sauraron ka adama. Inda tambaya ce kawai ka yi ta. ainihin ba na ni zan yi tambayar ba zai fito daga janibi na ne Allahu akbar. Kulwa kenan. Kulwa. To ina sauraron ki. kulwa sai a mai tambaya Suna annabi. Yaro kenan, yaro ne. Haka ga yaro. Yaro ne. Wai kai ka ci yarinyar nan. Wai ta rasa za ta tambaye ni wai gaya mata sunayen annabawa. Wannan abin da sauki. Yaron da aka haifa man na cikin man zai iya ballantana ne. Ko dodo da ni na yi karatu. Masha Allah. Allahu akbar. Ai na gyara da ba. Akwai irin su akwai annabi Uzairu. Annabi Dallaji. Baka sai da jalla ta'ala ba. Ai manyan subhanallah sai ya zan fada a hada da ni akwai su Lawi. yalla subhanallah tsaya hada ai sai ka ji hada da kai musu Subhanallah. Da baka sai da jalla ta'ala ba. sai ya zan Ko radiyallahu ta'ala anhu. Akwai su annabi Ma'azu. subhanallah ai sai ka babbe kai mu anan gudu ai da Kin ji kokari na ko? Allah kokari an rama wannan yarinya dan ba mai amsa imamu annabawa kawai daga cikin gida amma kai subhanallah ai girman benza ai girman benza za a kai wa wani kirka